Aqif TV kudan na mana subscribe sannan kudan na mana kararrawa mun gode Abu Mas'ud Uqbatul Ansari Al Ansari abinda ake cewa Ansari nisbatul ila Al Ansari wani dangane ne zuwa ga Madina shine Al Ansari shine ake cewa mutumin Madina Wal Badari nisbatul ila Badr shine wani dangane ne zuwa yakin Badar sunan wurin da aka yakin sunan shi wurin Badar to wanda wani abu ya fara a wurin yakin da ya fara a wurin sai aka sa wa sunan yakin yakin Badar amma shi ma wannan za a ji bayanin shi din me samu al-Badarin makanar gazwatul mashhura wurin da aka yi wannan yakin bayyananne sananne wanda kowa ya sani wa qad hadaraha Uqbat Hakika Uqba ya halarci wannan wurin kama zahaba ilayhi al-Bukhari wa Muslim kamar yadda ya kasance a cikin matafiyar Imam al-Bukhari da Muslim walakin zahaba al-Jamhuri wasu malamai ma da yawa sun tafi akan wannan matafiyar ila anna Uqbata lam yashhar hadhihi al-waqa'a cewa Uqbatu bai yi shahada ba a wannan waƙi'a da ta kasance kun ga shi wanda ya rasu a yakin Badar ana ce wanda ya halarci yakin Badar ana ce mai al-Badari to shi bai yi shahada wannan yakin Badar din ba sai dai wa inna ma nusiba ilai hali annahu kana yaskunaha cewa shi ana ce mai al-Badari ne saboda danganin da ya kasance a gare shi mazaunin shi a wannan wurin Badar din yake shi sai ake ce mai al-Badari ruwaya lahu arawaya ta a gare shi isna mi'a hadithan hadisai guda 102 wato fiye bil Madina ya rasu ne a garin Madina waqila bil Kufa wasu kuma suka ce a Kufa ya rasu sana 42 hijira shekara ta 42 bayan hijira Aqif TV ku danna mana subscribe sannan ku danna mana kararrawa mun gode